Malamar ta kasance budurwa ce wanda bata jima da gama karatunta na gaba da digiri ba, wato abin da ake cin shi masters. Ita malamar ta kasance sabuwar malama ce wanda aka dauke ta, budurwa ce ko aure ba ta da shi, fara ce siririya kuma mai yawan shigan al'ada wato shigar Hausa. Tana son saka kaya irin na mata wanda yake irin atamfa da kuma les, sannan ta yafa gyale ta yi gahe ta taho cikin aji domin ta koyar. Sai ta kalli Abubakar ta ce mishi, bana Abubakar, mene registration number ka, wato abin da ake kiran shi a jami'a matric number. Sai ya faɗa mata, ta rubuta ta ce za ta ba shi maki fiye da na kowa, sannan kuma tana buƙatar ta gan shi a ofis. Sai ta tafi kenan malama. Sannan ta faɗa a cikin ajin ta ce daga wannan rana ta mai da shi shine shugaban aji, wato class rep. Duk abin da za a yi na abin da ya shafi in an yi assignment a aji ko an yi wani abu, shi zai tattara ya je ya kai wa wannan malamin. Sai aka ce a tafa masa saboda ya kasance mutum ne mai ƙoƙari. Aka tafa masa sai ta cin shi da mana. Malamin nan ta ɗeba ɗan littattafanta da jakarta ta kama hanya ta tafi saboda ta gama aji. Bayan ta gama aji sannan ta ji tana ofis, sai ga nan Abubakar ya garzayo ya zo ofis ɗinta kamar yadda ta ce ya zo same ta. Sai ta kalle shi ta ce wani Abubakar, sannan ka da zuwa. Sai ci gaba ya kara gaishe ta ta amsa. Sai ta ce mishi ya zauna a kujera. Sai take cewa dalilin da ya sa na kira ka shine ta ga yana da ƙoƙari sosai, to tana so ta ƙara taimaka mishi wajen ya ƙara gogewa sosai wajen samun ilimi da ya kamata ya samu ya ci jarabawa da abubuwa. Abubakar ya buɗe baki ya ce mata, na gode malama, na gode sosai. Saboda shi Abubakar in ka kalle shi mutum ne mai ɗauke hankali a wajen mata, mutum ne mai tsafta, gashi ya iya gaye, gashi mutum ne yana da saje baki muluk, fari kyakkyawa da shi. Malamar nan ta ci gaba da ibin shi da taɗi tana masa tambayoyi kamar haka, tana ce mishi daga wani gari yake, sannan shi kaɗai ya zo makarantar nan a cikin 'yan gidansu. Suka ce wa da hire na ba ta ansa. Sai take ce mishi to shi kenan tana da ayyuka yanzu, za su ƙarasa magana ko ta gaba. Ya ce mata to shi kenan malama. Kafin ya tafi sai ta buɗe baki take ce mishi, Abubakar ɗan tsaya, ya kamata ka buɗe WhatsApp group na 'yan ajin nan saboda idan za a isar da sako na wani abu wanda yake na gaggawa kowa zai sani. Sai ce ya kamata hakan malama. Sai ta ce to barin baka namba na, idan ka bude wannan WhatsApp group din sai kin ma ka sani a cikin group din saboda in ka ganin me yake wakana a cikin wannan group din, ko da ni ma ina so in isar da sako wa ɗalibai. Sai shi to shi kenan malama. Ta rubuta masa nambanta a kan yar fefa. Abin da ke ran wannan malama ba wannan damuwan ta kan WhatsApp group ban, akwai kudiri daban da ke ranta saboda shi Abubakar wato boti ya dauke mata hankali, ya shiga ranta, sannan gidan ta kalle shi tana jin wani shauƙi a tattare da shi. Sai ta rubuta masa nambanta ta bashi, ya tafi da lamban. Abubakar ya ce mata to shi kenan malama, idan na bude zan sake a cikin group din, sannan zan miki magana ma daban a ta WhatsApp din, in ce miki na sake. Ta ce to shi kenan babu damuwa, sai na ji ka. Abubakar ya garzaya kama hanya ya tafi. Ya ji shi da koma gidan da ya kama a waje, wato abin da ake ce mishi ok, gidan da ɗaliban suke kamawa idan ba su samu cikin makaranta ba, inda ake ce mishi hostel. Da ya koma ya ce shi ya samu ya dan miƙe ya huta,
ya yi kimce-kimcen sai ya shirya ko abu da zai yi, ya yi cajin wayarsa. Da ya yi cajin wayarsa sai ya ƙoƙari ya buɗe wannan group ɗin da ta ce mishi ya buɗe. Da ya buɗe sai ya garzaya ya mata magana a wasu ya ce mata sallama, ya ce mata malama Abubakar ne. Gurbin da ta ce in buɗe ƙarshen na riga da na buɗe shi har na sake a cikin wannan gurbin. Wannan shi ne ƙarshen labari na yanzu. Kar ku manta ku danna mana like, ku yi subscribe sannan ku yi sharing. Sai kun ji mu a kashi na gaba.